yanzu bari muku tambaya, da musulmi da kirista suwa suka fi yawa a Najeriya? Amma ya aka yi gwamnoninsu 20 naku 16? Wani ma bai taba tunanin wannan maganan ba, ko ba haka ba ne? Ta yaya aka yi suna da gwamnoni 20 musulmi suna da 16? Irin wannan sakacin na cewa ni ba ruwana ba zan yi zaɓe ba, aiko na yi zaɓen ma musulman ma me suka mana? In musulmi bai maka kome ba amma dai cutuwa da cutar da addininka, in wanda yake ba musulmi ba yana wajen, abinda zai maka kenan. Yanzu ana ta maganan muslim ticket ba za a yi ba, kaza da kaza. Ba da dadewa ba aka yi zaɓe a Oshun. Jihar Oshun musulmai su suka fi yawa, gwamnan da aka kayar musulmi ne, amma yanzu wanda zai hau da gwamnan da wanda ya hau da gwamnan da dipitin duka Kirista ne, ba wanda yake cewa an yi zalunci musulmi, babu. Kuma duka irin sakacinmu ne. 1999 da aka yi zaɓe a Plateau, wanda suke da wayo sun san cewa muna da Senator Ibrahim Mantu, musulmi ne. Tun daga kansa ba a sake yin Senator musulmi ba har yau. Musulman da suka zaɓe shi a wancan lokacin sun mutu ko sun ƙare? Amma me yake faruwa? Musulmai a Plateau, a Jos, idan ka ce Jos ma ga baki ɗaya musulmai ne, ba za a maka inkari ba. Kanem, Wase da Jingir da sauransu duka garuruwan musulmai ne. Amma kun taba jin cewan akwai sanata ko akwai deputy gwamna? Mu dawo Gombe. A Gombe in aka tashi sai a ce Gombe ta kudu ta Kiristoci ne, Gombe ta kudu ta Kiristoci ne. Amma abun ba haka ba ne, sakacin musulminmu ne. Me yasa na ce ba haka ba? Mu koma tun 1979 ba ma 1999 ba. Senatan da aka samu a Gombe ta kudu sunansa Senator Uba Ahmed, musulmi ne ko Kirista ne? Da aka dawo 1999, Senator Idris Abubakar barista ba musulmi ba ne? Da Allah ya masa rasuwa a Juji Waziri ba musulmi ba ne? To amma kana dan ba su dama kaɗan, in kai handshake da su a nan sai sun kawo nan, sai sun cire maka hannu. Tun da suka karɓa sau ɗaya suke ji cewa hakkinsu ne, ba wanda ya isa. Wannan a siyasance kenan. Mu koma a ɓangaren sarakunan gargajiya. Ina ne Gombe ta kudu? Ba Balanga ba? Balawaja musulmi ne ko Kirista? Musulmi ne. Polo Dadiya musulmi ne ko Kirista? Musulmi ne. Mai Tula musulmi ne ko Kirista? Musulmi ne. Mai Kaltungo musulmi ne ko Kirista? Musulmi ne. In ka dawo Mai Tangle, in aka ce ai yanzu ne aka nada shi, sai mu ce kafin wanda ya mutu ma musulmi ne. To ta ina suka fi mu? Banda churches na Cham, waye ne arne a cikinsu? Wayannan maganganun sun zama dole ne mu fito mu faɗe su yanzu. Ranar wanka ba a ɓoyon cibi. Saboda haka nawa ne percentage ɗinsu? Nawa ne? Kome sai a ce a lallaba, a bi a hankali a wannan. To mu tafi makwabtanmu Taraba. Taraba kowa ya sani cewa musulmai su suka fi yawa. Matsala da ta faru irin matsalar mu da ba za mu iya zama mu warware a tsakaninmu a tsayar da magana guda ɗaya ko a tsayar da abu guda ɗaya ba. Matsalar da ta fara haifar da matsalar da aka samar da gwamna Kirista a Taraba maganan sarautar muri ne.
86 kanal yohana madaki shi ya sauke alhaji umaru abba tukur daga mulki. 1988 aka nada alhaji abbas tafi da wanda yake mulki yanzu. Saboda haka da aka zo 1992-93 an ba da Taraba state za a yi zaben gwamna, to sai aka zo duka aka taru a jam'iyya mai ci ita ce NRC, sannan kuma akwai SDP. Da aka taru a nan wayanda suke tare da tsohon sarki da sabon sarki duka suna nan a NRC. Bayan da aka yi primaries wanda aka bawa Dr. Ahmed Usman Jalingo, lecturer ne a BUK, shi kuma yana bangaren sabon sarki. Sai waɗanda suke bangaren tsohon sarki sai suka yi fushi, sai suka balle, sai suka koma SDP. A SDP nan kuma a lokacin ɗan takarar shi Reverend Joli Nyame ya tsaya takara na ciyaman na Jalingo local government da wani Alhaji Muhammadu Dan Dauda ya kada shi yana ciyaman, shi kuma yana ɗan takarar gwamna yanzu. Cikin mutanenmu nan su suka taimaka masa, suka tsaya masa ya yi takarar gwamna kuma ya zo ya ci. Aka sake dawowa 1999 kamar cewa shi yake da political structure a ƙasa, sai aka ɗora daga inda aka tsaya a da. A lokacin 1999 da aka kafa gwamnati a jihar Taraba, banda gwamna babu Krista. Ku riƙe wannan maganan da kyau. Da deputy gwamna, da speaker, da deputy speaker, senators 3 2 musulmai ne, 'yan House of Reps guda 6